Salamu alaikum mutanen yankin jihar Katsina, ɗan Dagoro, sabuwar unguwa, ga sakon NSA, Malam Nuhu Bado mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro ya ce a shaidawa al'ummar jihar Katsina. Magana tsaro ba magana siyasa ba ce, magana ce ta kowa da kowa. Kuma informa su ne matsalar mu a wannan ƙasa tamu. Hukuma suna yin iya nasu ƙoƙari na farin kaya da baƙin kaya. Don haka al'umma kada ku ga wani abu da zai cutar da ku ja bakin ku kun shiru. Wannan tsaro da muke fama da shi a ƙasar mu Najeriya yana damun kowa. To maganar tsaro ta shafi kowa da kowa, ta kace ta wace ta kowa da kowa. Kada mu ja bakin mu yi shiru muna ganin abin da zai cutar da mu. Mi ainihin garzayawa ofis ɗin Malam Nuhu Bado mu sanar da mun ga abin da zai cutar da mu. Ina ne ofis ɗin Malam Nuhu Bado? Shine ainihin police station mafi kusa da ku. Allah ta'ala ka ba ƙasar mu lafiya da zalma lafiya da yalwar arziki.